kaga salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka rike shi ka sha mamaki. Babu wanda ya taɓa rike salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓi. Salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magani ne na talauci. Salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magani ne na damuwa. Salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya ne na biyan bukata. Duk wanda ya samu salatin annabi ya rike salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu rabin maganin damuwar shi. Idan kana so Allah madaukakin sarki ya ma, to ka rinka yawaita salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake yawaita salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to tabbas zai samu biyan bukata a lokacin da yake tsananin bukata. Duk wanda ya samu salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabbas zai samu abin da yake so a lokacin da yake so Allah madaukakin sarki ya bashi abin da yake so. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce man salla alayya salatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya min salati Allah madaukakin sarki zai mai salati 10. Sai malamai suka ce salatin Allah shine ar-rahmatul maqarunatu bit-ta'zimi. Salatin Allah shine Allah zai ma rahama, kuma idan ya tashi ma rahaman nan zai baka biyan bukata kuma ya ɗaukaka ka a matsayi. Shi yasa Ibnul Qayyim ya kasance yana cewa duk wanda yake so ya samu wato biyan bukata da kuma maganin damuwa da kuma ɗaukakan matsayin shi, to ya yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Ka'ab ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan sa duka rayuwana ya zama salati a gare ka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai haka ka magance damuwanka kuma ka samu biyan bukatanka kuma ka samu ɗaukaka irin na matsayinka. Saboda haka yan uwa mu riƙe salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu sha mamakin yadda Allah madaukakin sarki zai rinka biya mana bukatunmu, yadda Allah madaukakin sarki zai rinka buɗa mana asamanmu, yadda Allah madaukakin sarki zai rinka ɗaukaka matsayinmu. Salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babban hanya ne na amsan bukata da kuma maganin damuwa. Allahumma barik